alkawarin mu yau dai kin karya kin ya da kauna abin da kika yi mun ban so haka ba haba masoya alkawarin mu yau dai kin karya kin ya da kauna abin da kika yi mun ban so haka ba haba masoya zuciya ta da ke kadai dan saba ya zakiya da kauna ki tuno alkawar da muka yi da ni da ke irin na so da kauna ke kice zaki zamo matata a cikin gidana gashi yau kin karya alkawarin mu kin tafi kin yi nisa to ki sani abinda duka ki shuka dole shi zaki girba kin yaudare ni kin sa ni kuka kuma ban san me nayi miki ba kullum hidima ta gare ki nake yi ban gaza miki ba duk da hakan bai sa na tsira a tarkon yaudara naki ba in dai yaudara halinki ne to ga duniyar nan kije cutar da kika yi guri na ki sani lahira za mu je kin firgita ni kin tarwatsa min ruhi yau ina za na je sai yau na tabbatar gane mai son ka wallahi sai rabbana kin yanke hukuncin ki kyale ni to ya haka masoya kin san so inda ya kai soyayya yana shiga zuciya umma da abba har suna ce mini na yi dace masoya gashi a yau kin watsan ƙasa a idanuna wakin dabi kin cuce ni kin ci amana ta ki sani akwai lokaci kin mini ƙarya kin mini zamba kin sa na bata lokaci ina da masu sona a kanki na bar sa a yanzu mai zana ce na saki reshe na kama ganye rabu tsare mu da na sani alkawarin mu yau dai kin karya kin ya da kauna abin da kika yi mun ban so haka ba haba masoya